namu ba zai yi kyau. Gaskiya mu a barmu kawai a barmu mu kaddamar musu ba Allah ku ya me yasa da mun taso sai a ce mu hakuri me yasa da mun taso sai a ce mu hakuri don Allah ku ya kaddamar mu kawai a barmu mu ya hakuri ayi hakuri mai gari ya ce ku dakata me yake faruwa ku saurara me yake faruwa ne wai mai gari ina da tambaya shin wai dokan kasar nan ba ta ce kowane dan kasa yana da dama ya je ko ina a cikin kasar nan ya zauna ba ya baya to me yasa idan mutanen mu suka tafi gudu sai a bisa ana kashe su ana kona musu dukiyoyi idan sun kai kayan gona ko kayan tserawa a je a kwashe sannan a kashe su sannan a ce ba za mu dauka fansa ba kada ka manta mai gari mutanen su suna cikin garin nan mu ma kuma za mu grama musu sannan mu tashi daga nan har kan mu je a bar mu kawai mai gari to nan kamar yadda ka faɗa haka ne amma in aka ɗauki wannan mataki a nan ba a san inda abin zai tsaya ba shi yasa yan labai ya sa baki a yi haƙuri in Allah da za a gyara abin kamar yadda liman ya yi bayani dukkan ku musulmai ne bai kamata ku ɗau irin wannan doka a hannunku ba wannan kuka naku mun ji za a ɗauki wannan kuka za mu kai ma Abubakar Adam Ekene shine mai ba da shawara na harkan ku matasa shi kuma zai kai wa mai girma kakaki na wannan jihar Kaduna shi kuma kakaki zai kai wa mai girma gwamna ko me ke akwai za ku ji ku yi haƙuri. To gaskiya mai gari tun da ne kayi maganar shugaban matasa an riga an gama wannan magana amma gaskiya abin da muke so shine mun ba da daga nan zuwa kwana 3 duk abin da ake ciki a sanar da mu idan kuma ba haka ba muna tabbatar muku wallahi tun daga nan ɗaya bayan ɗaya sai mun gama da kuma sannan mu tafi har can kudin. Na so kawai ka bari mu kaddamar wallahi amma saboda muna jin maganan ka kai ka san cewa mai gida muna da jama'a muna da mutane a Kano muna da mutane a Katsina wallahi da zaka bani dama za mu je mu aiwatar masu ta karkashin ƙasa wallahi in dai ba a ɗauki mataki a kwana 3 nan ba wallahi ta karkashin ƙasa za mu bi ɗaya bayan ɗaya muna tsince su aikin mun dinga buɗe kan mutum kamar littafi kenan a gaya masu ayi hakuri mai gari mu masu jin maganan manya ne ya dakata mana na ce ka dakata mana kai ka sani mu masu jin maganan iyaye ne wallahi da ba haka ba ni ban so ma muka tarar da ku anan ba sai da kawai ku mun fara aiki wallahi da mun ƙari sako baba da mun ƙari sako wallahi sai dai wani zancen aiki sautin kahon muka Allah mace me ciki mu ba mutane bane dan mun taso sai ku je mu yi hakuri a wuce a koma sacewa a yi hakuri shikenan mun hakura amma kwana 3 ku tafi kwana 3 mun ji kwana 3 wallahi shikenan ayi sama na ga wannan matasan arewa an san ku da bin doka da oda kada ku yarda a yi amfani da ku don ruguza ƙasarmu Najeriya. Wannan saƙo ne daga Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, kakakin majalisan dokoki na jihar Kaduna.